بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. darasin da ya gabata mun yi magana akan abun da ya shafi abubuwan da suka shafi kalb, wadda mun yi magana har magana ya kawo mu kan na 4, wadda mun kammala shi. za mu shiga na 5 saboda gudun tsawaitawa muka dakata, wadda a yau insha Allah ta'ala za mu yi magana akan hanya ta 5 da ake gane cewa wannan kalmar fa cikin kalmomin larabci kenan, wannan kalmar an samu canji, ba a asalinta take ba. Kamar da dama yake mana bayani, ya gaya mana wasu hanyoyi da kana ganin waɗannan hanyoyin zaka gane cewa to fa wannan kalmar an samu canji muhalli tsakanin harufa, ba yadda take a asali haka take a yanzu ba, akwai canji a tare da ita, wadda ya gaya mana farko ishtiqaq da abun da ya shafi tashihu ma'a wujudi mujibil i'lal, sannan kuma yazo ya gaya mana na 3 nudratul isti'mal, sannan kuma an yatarattab ala qadamil qalb wujudi hamzatayn fi taraf, a ƙarshen kalma a samu hamzozi guda 2 in ba a yi wannan canjin ba. Gashi na 5 kuma wannan shine wanda zai mana bayani akan sa yanzu, wadda yake gaya mana a takaice a dunkule a larabci muna da abun da ake kira da mamnu'un min as-sarf. Mamnu'un min as-sarf wani suna ne a larabci wanda wannan sunan yana da ka'idojinsa, wadda malaman nahwu suna bayani akan sa, wadda wani suna ne da ake cewa mamnu'un min as-sarf, wadda baya sarrafuwa shi haka yake. Sannan in muna so mu tsawaita akai muna iya cewa baya sarrafuwa ne ta dalilin da ya zama na cewa baya daukan tanwini. Me yasa baya daukan tanwini? Saboda yana kama da fi'ili ta wasu ɓangarorinsa. To wannan shi yasa ma za mu lura mu ga cewa mamnu'un min as-sarf baya ɗaukan jarra, baya ɗaukan kamar yadda fi'ili ba za ka taɓa samun fi'ili majruri ba wanda aka sa masa kasra, to haka nan mamnu'un min as-sarf shi ma baya ɗaukan kasra kwata-kwata, baya ɗaukan kasra. To kaga wannan wani suna ne a larabci wanda malaman nahwu suna bayani a kansa dalla-dalla tun daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan kenan. To kaga kenan wani suna ne sananne wanda yana da ƙa'idojinsa da abubuwan da suka shafe shi a ƙashin kansa. To yanzu kuma abin da yake so ya bayyana mana, in mun fahimci menene mamnu'un min as-sarf kenan, mun fahimci cewa mamnu'un min as-sarf suna ne wanda baya ɗaukan kasra. Irin misali akan mamnu'un min as-sarf, wadda wannan matlab ne na nahwu, kawai da ina bayani akan sa ne saboda mu fahimci inda aka dosa, wadda in mun fahimci wannan shine zamu fahimci inda abun da yake faɗa me yake so ya ce mana. Mamnu'un min as-sarf misali akan sa shine irin su Fatima. Yanzu Fatima mamnu'un min as-sarf ne, kuma suna yana zama mamnu'un min as-sarf ne ta dalilin samun wasu illoli a cikinsa guda 2. Ma'ana in ka samu wasu abubuwa guda 2 wadda ayyanannu ne, illoli guda 2 sun haɗu a kansa, ko kuma ka samu a tare da shi akwai wata illa ƙwaya ɗaya wadda take a matsayin illolin guda 2, to a wannan wuri dole suna ya zama mamnu'un min as-sarf. Duk wasu ka'idoji da dokoki da suke hawa kan suna mamnu'un min as-sarf to za a ɗora shi akan wannan suna ɗin, wadda wannan shine abun da yake nufi da ake kira da mamnu'un min as-sarf. Suna ne wadda a cikinsa akwai illoli guda 2 wanda su za su hana sunan sarrafuwa. Sannan baya ga haka akwai ko kuma ka samu illa ce kwaya ɗaya amma a mazaunin illoli guda 2 take, wadda wannan irin su ujma, ta'anith bil alif misali, waɗannan duk illoli ne da in ka gansu a tare da suna, wajen illoli ne guda 9 wadda in ka gansu a tare da suna to wannan sunan dole ne ya zama mamnu'un min as-sarf. Kamar ujma misali, sunan da ba na larabawa ba, kamar misali zaka ga Yaqub,
zaka ga Yaqub suna ne amma mamnu'un min as-sarf ne, me yasa? saboda ba sunan Larabawa bane. To in suka haɗu, illoli ne guda biyu, in suka haɗu to za su zama sun mai da suna ya zama mamnu'un min as-sarf, ko kuma in ka samu illa ƙwaya ɗaya wadda take a matsayin illoli guda biyu, wadda shine irin su ta'anis bil alif misali da sauransu. To wannan kenan. To wannan shine suna mamnu'un min as-sarf. In mun fahimci suna mamnu'un min as-sarf, to zai gaya mana cewa cikin hanyoyin da zaka fahimci cewa an samu canji a kalma, an samu canjin muhalli tsakanin harufan kalma, shine ya zama na cewa idan ba a gudanar da wannan canjin ba, mana wannan zai wajabta dole ya zama akwai canjin, dole ya zama an samar da canjin. Shine ya zama na cewa idan ba a gudanar da wannan canjin ba, zai lizimta kame da suna mamnu'un min as-sarf ba tare da illa ba. Tunda kamar yadda na faɗa a baya, ba za ka ɗauki kawai suna saboda kana jin haushinta ko saboda kana son ta ma daɗi kame da ita mamnu'un min as-sarf ba. Dole sai an samu waɗannan illolin guda biyu, wanda waɗannan illolin suna tsaye ne, su ne za su mai da sunan ya zama, su lizimta masa ya zama mamnu'un min as-sarf. Ko kuma a samu wata illa ƙwaya ɗaya cikin illolin da malamai ke ambata, wadda su ne za su mai da suna ta zama mamnu'un min as-sarf. To zai zama na cewa a wannan muhalli ɗin idan ba a gudanar da wannan canjin ba, to sunan dole ne zai zama mamnu'un min as-sarf, amma ba tare da dalili ba wani illa cikin illolin da suke mai da suna mamnu'un min as-sarf a cikin sunan, amma kuma sunan ya zama mamnu'un min as-sarf. To kaga wannan wani abu ne da dole zai ma nuni zuwa ga wani abu, wanda wannan shine abun da yake so ya isar mana. Shi yasa yake cewa al-khamis, na biyar, أن يترتب على عدم القلب منع الصرف بدون مقتضٍ. Ya zama da cewa abunda zai biyo baya, abunda zai ɗoro akan, abunda zai zama abunda aka sabbaba, ma'ana ta dalilin rashin canjin zai jawo ya zama da cewa an hana sunan an mai da shi mamnu'un min as-sarf ko ba tare da wani dalilin da ya cancanta ya inganta ya mai da shi mamnu'un min as-sarf ba. Wadda sai yake cewa misali akan haka ka ashiya. Yanzu wannan kalma ta ashiya din in ka dube ta sai yake cewa fa innana law lam naqul bi qalbiha, idan ba mu ce ashiya din nan, idan ba mu ce an samar da canji ba, idan ba mu ce akwai canji a tare da ita ba, to shine yake cewa lazama man'u af'al min as-sarf biduni muqtadin. To yanzu wannan ashiya din akan wazanin me ne take? Ashiya tana kan wazanin af'al ne. Ashiya tana kan wazanin af'al ne. To idan dai muka ce wannan ashiya ɗin za mu barta ba tare da mun ce akwai canji ba, bi ma'ana ba tare da ya zama na cewa akwai canjin muhalli tsakanin harufanta ba, to abin da zai faru shine wannan wazanin na af'al dole zai zama mamnu'un min as-sarf. Kaga duk kalmar da ta zo a ƙarƙashin wazanin af'al sai ta zama mamnu'un min as-sarf, duk sunan da ta zo kenan. Sabanin kuma ba wani dalili da ya tabbatar da cewa duk sunan da ya zo ƙarƙashin wazanin af'al zai zama na cewa mamnu'un min as-sarf. Ba wannan ka'ida din, ba wannan dalili din. Shi yasa sai yake cewa wa qad warada masrufan. Sabanin kuma zamu ga wannan wazani na af'al din ya zo amma kuma masruf kaman yayi kenan, ma'ana ya zama munsarif. Da ba mun ce za a hana shi sarrafuwa ba, to amma in ka duba wannan aya cikin zancen Allah madaukakin sarki zaka ga af'al din nan, zaka ga akwai kalma da take akan wazanin af'al ta zo a matsayinta na munsarif. Sabanin inda mun ce ba canji a tare da wannan ashiya din, to ba yadda za a yi, zai zama na cewa dole wannan af'al din zamu mai da duk sunan da ya zo a ƙarƙashin wannan wazanin ghairu munsarif, kuma ba tare da muna da wani dalili ba. Sabanin ba bil'akas, in muka duba cikin zancen Allah madaukakin sarki zamu ga cewa ga suna ya zo a ƙarƙashin wannan wazanin amma munsarif ne, ba a mai da shi mamnu'un min as-sarf, inda yake cewa in hiya illa asma'un sammaitumuha.
yanzu anan asma'un din nan zaka ga akan asma af'al, asma'un af'alun, kaga akan wazanin af'al yake. To amma anan in ka lura zaka ga cewa kai asma'un ya dauki tanwini, to kaga wannan zai nuna maka cewa suna ne munsarif. To tunda ko wannan ya zama munsarif, kaga zai zama na cewa mene af'al ba suna ne, ai ba wazani ne da yake mai da wannan ashiya din kai, ashiya ba zai zama ghairu munsarif ba, ashiya ba zai zama ghairu munsarif ba, saboda mene yanzu ka duba asma wazanin su daya da ashiya da asma duk kaga ma'auni ne daya, amma in ka duba zaka ga mene in muka ce ba canji to ashiya zamu mai da shi ghairu munsarif, sabanin kuma ga asma daidai yake da wannan wazanin kuma ya zo a matsayin sa na munsarif. To yaya zamu yi, ina mafita? Sai yake cewa to ga tahlili nan yanzu zai warware mana abubuwan dalla dalla, inda ya fara da cewa fa naqul, sai mu ce aslu ashiya shay'a, asalin ashiya din nan shine mene shay'a ala wazni fu'la. To kaga wannan fu'la wazani ne cikin wazunna da suke ake la'akari da su, ake lura da su wurin mai da suna mamnu'un min as-sarf. Sai ke cewa to wannan shine asalin ashiya, asalinta shay'a ala wazni mene akan wazanin fu'la. To sai me ya faru? Sai ke cewa quddimatil hamza, sai aka gabatar da hamza din nan wacce ita ce ta ƙarshe, fu'la ga hamza din nan, to sai aka mai da ita farko, aka gabatar da ita allati hiya lam, wacce wannan hamza din asali ita ne lamul fi'il, ita ce lamul kalima din, amma sai aka mai da ita ta koma farko. Sai ke cewa fi mawdhi'il fa, sai aka sanya ta a muhallin fa sai ta koma farko, wacce da ita ce a ƙarshe a muhallin lam. Sai ke cewa fasara ashiya, sai ta zama ashiya ala wazni laf'a. To kaga ainihin wazanin, in muna so mu fidda ainihin wazanin bayan canjin, ba ainihin wazanin bayan canjin shine af'al ba, a'a ainihin wazanin bayan canjin shine laf'a. To sakamakon haka sai ke cewa fa mana'aha min as-sarf nazaran ila asliha, an mai da wannan sunan mamnu'un min as-sarf ne ashiya. Me yasa ta zama mamnu'un min as-sarf? Ba wai dan yanzu wazanin ta shine ashiya ba, ai shine af'al ba wai dan tana karkashin ma'aunin af'al ba, a'a saboda in ka dubi asalinta zaka ga asalinta shine shay'a. Kaga kenan yanzu wannan an dubi asalinta ne na kasancewanta shay'a ala wazni fu'la, shi yasa sai zama na cewa mene an canza, an yi duba zuwa ga asalin, sai aka ce ai wannan ashiya mamnu'un min as-sarf ne. Amma me aka duba? Kamar yadda in muka duba zamu ga ashiya wazanin karkashin wazanin kaman a karkashin wazanin af'al yake in ka dubi zahirin kenan, amma a haƙiƙa ba wazanin af'al bane, ainihin kalman shay'a ne, wadda in ka duba bayan an gudanar da canji tunda a ƙarshe yake shay'a'u, to sai aka ɗauko alifun ɗin sai aka mai da shi farko, hamza ɗin kenan sai aka mai da shi muhallin fa, sai zama na cewa al'amura sun canza. Sai kaga tunda an kawo lamun farko, to lamun ɗin za a fara furtawa ba alifun ba. Kaga a ƙarƙashin za a ce wazanin laf'a a yanzu take, wadda in ka duba za ka ga abin da yake faɗa, sai yake cewa fa mana'aha min as-sarf, sai zama an mai da ita mamnu'un min as-sarf, ita wannan kalma ɗin. Me yasa? Sai ke cewa nazaran ila asliha, amma an dubi asalinta ne, ba wai an dubi halin da take ciki a yanzu bane. Saboda in muka ce za mu dubi halin da take ciki a yanzu ne mu yi mata hukunci, ba wai za mu dubi halin da take a baya bane. To a yanzu fa a zahiri tana ƙarƙashin wazanin ashiya af'al ne, kuma wazanin sannan kuma gashi an hana ta zama gairu munsarif, ta zama mamnu'un min as-sarf. To yanzu anan in ka ce ta zama mamnu'un min as-sarf saboda tana ƙarƙashin wazanin af'al, me zai faru, me zai biyo baya? To duk wani suna da zai zo ƙarƙashin wazanin af'al dole ka mai da shi mamnu'un min as-sarf. To wannan kuma kaga ba dalili bane,
wazanin af'al baya cikin wazunan da suke mai da sunaye mamnu'un min as-sarf. To kaga sai ya zama ka zalunci wasu kalmomin. Sabanin zamu ga cewa a zancen Allah madaukakin sarki in hiya illa asma'un munsarif ne gashi nan yazo da tanwinin sa. To kaga kenan wannan zai nuna maka cewa ashiya fa ba a karkashin wazanin af'al take ba. Kuma yanzu da aka ce ashiya mamnu'un min as-sarf ne ba wai an dube ta yanzu a haka bane aka mai da ita mamnu'un min as-sarf, an dubi asalinta ne. Saboda in muka ce a haka za mu dube ta, a haka muka dube ta, to zai zama ka lizimta wa wasu sunaye sun zama mamnu'un min as-sarf ba tare da wani dalili ba. Yanzu kaga kaman sai ya zama mun mai da asma ta zama mamnu'un min as-sarf amma ba mu da wani dalili. Sabanin kuma gashi munsarif ne. To wannan shine abin da yake so ya isar mana, sai yake cewa nazaran ila al-asl, duba zuwa ga asalinta kenan, alladhi huwa fa'ala, asalinta shine fa'ala, ashiya, shay'a, fa'ala, shay'a. Asali shine fa'ala, wadda kalmar da ya bada misali ita, wadda ita ce take karkashin wannan wazanin a asali ita ce shay'a, wadda aka dauki hamza din aka dawo da shi farko aka karanta shi sai ya koma laf'a. Ina fatan ya zama an fahimta. Sai yake cewa wala shakka anna fa'ala, kuma ba shakka cewa wannan wazani na fa'ala min mawazin alifut ta'anis yana cikin ma'aunan da suke dauke da alifun ta mata, wadda kalmar da ta zo da wannan alifun din ana daukanta a matsayin kalma ce mace, al-mamduda, wacce take alifun ta mata, wacce take da madda al-mamduda, wadda za a ja kenan a ce fa'ala da madda, sai ke cewa fahuwa mamnu'un min as-sarf lidhalik. To wannan shay'a din wadda yake karkashin wazanin fa'ala mamnu'un min as-sarf ne saboda kasancewarsa a karkashin wannan wazani din. Shay'a mamnu'un min as-sarf ne, me yasa? Saboda yana karkashin wazanin fa'ala. To wancan ashiya din fa sai aka ce maka to ai ashiya amina ita mamnu'un min as-sarf ne, duwa zuwa ga asalin ta shay'a ne, canjin muhalli aka samu tsakanin harufanta, shi yasa ta koma ashiya. Sai aka ce to tunda asalinta shay'a ce kuma shay'a mamnu'un min as-sarf ne saboda tana karkashin wazanin fa'ala, to koda an samu canjin muhalli tsakanin haruffa za a ci gaba da kallonta a matsayin mamnu'un min as-sarf ne. Saboda in muka ce ba za mu yi haka ba a samu canji ba, a asali a haka take, kaga ashiya za ta zama a ƙarƙashin wazanin af'al, sannan kuma tunda mamnu'un min as-sarf ne sai mu ce to duk sunan da ya zo a ƙarƙashin wazanin af'al za mu mai da shi mamnu'un min as-sarf, wadda ba mu da wani dalili, ba mu da wani abun da zai tabbatar mana da haka, bal ma bil akas muna da dalilin da zai hana mu tabbatar da hakan, wadda shine zancen Allah madaukakin sarki da yake cewa in hiya illa asma'un. Kaga asma anan yazo akan karkashin wazanin af'al amma kuma da tanwini, wannan ya nuna maka cewa munsarif ne. To tunda ko munsarif ne kaga sai mu nemi dalilin da yasa aka mai da ashiya gairu munsarif kenan. To wannan wanda ya gaya mana dalilin shine an mai da ashiya gairu munsarif ne duba zuwa ga asalinta, saboda asalinta ba ashiya bane da ke karkashin wazanin af'al, a'a asalinta shay'a ne da ke karkashin wazanin fa'ala. Fa'ala kuma wazani ne da yake cikin auzan ta'anis, wadda yake da alifut ta'anis, wadda duk sunan da ya zo karkashin wannan wazani din yana daukan wannan hukunci din na mamnu'un min as-sarf. Wannan shine a dunkule a takaice wadda yake cewa fa huwa mamnu'un min as-sarf lidhalik, shi kuma suna ne mamnu'un min as-sarf saboda wannan dalilin. Sai yake cewa wa huwa al-mukhtar. Menene yake nufi da huwa al-mukhtar din nan? Sai yake cewa wannan shine ra'ayina. Kenan me wannan littafin shi ma yana ra'ayinsa a ganinsa abin da ya tabbata masa shine lalle haka din ne. Kenan kaga ba ashiya ne asalin ba, shay'a ne asalin, kuma mun hukunta ta ne muka ce mamnu'un min as-sarf ne duba zuwa ga asalinta, saboda in ba mu yi haka ba to zai lazimta mana duk sunan da suke karkashin wannan wazani din mu ba su irin wannan hukunci din, wanda zai zama ba mu da wani dalilin da zai tabbatar mana da haka, bal ma dalili ne da zai hana mu yin hakan, irin dalilin da ke cikin zancen Allah madaukakin sarki in hiya illa asma'un. To kaga ga asma'un mamnu'un min asma'un munsarif ne, amma ashiya ghairu munsarif ne, kuma wazanin su daya. Ya aka yi haka? To kaga wannan ya lizimta mana wajibi ne mu ce
kenan kaga sai mu koma binciken asali. Menene asalin ashiya? Sai muka gano ai asalin ta ma an samu canjin muhalli ne tsakanin harufa, ba haka bane asalin shine shay'a. To ina fatan ya zama an fahimta, wanda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu tafi babi na farko a fi'ili, wanda shine insha Allah ta'ala zai kasance darasin mu na gaba. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma biya mana dukkan bukatunmu, ya kuma ƙara mana hazaƙa da fahimta da basira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.